Hassan Makeup wallahi in dai Maryam ya ce ka je kai gaggawa ka je ka ba ta haƙuri, ka je kai gaggawa ka ba ta haƙuri don wallahi ka tafka da na sani da ka taɓa wannan bayar Allah Maryam ya. Me yasa Hassan Makeup? Me yasa za ka yi haka Hassan Makeup? Ka fito ɗayan biyu kana so wani yaro don ya haɗu da ita fans ne kana so don Allah ta bada namba ta zo kayi sai kuma ka zo ka fito ka zazzage ta. Me yasa? To wallahi sai kayi da na sani kai gaggawar ka je kai bidiyo ka bata hakuri. Saboda me nace haka? Wallahi kaji in gaya ma na rantsi maka ko ba ka da babbar masoyiya irin Maryam Yahaya. Saboda farkon ganin bidiyon ka a wayan Maryam Yahaya na fara ganin bidiyon ka. Maryam Yahaya status ɗinka ta shayi a kwanakin baya. Na ganka nace wannan bawan Allah ba ta ce aibi wannan bawan Allah yana bala'in burge ni. Nace me yasa Maryam yake burge ki? Tace wallahi bai da damuwa shi a zage shi sai da ya fito ya zage ya mai da abin wasa kaga ya fito yana tara yana ta me. Na rantsi da Allah an gaya mako saboda Maryam Yahaya na fara yin ka kawai naji ina son